malam lafiya kuwa za a kai gwajin corona za a ja musu gwajin corona ne kai malam tsabar rashin hankali dai tsabar rashin yanin wayo ka cewa akuyoyi za musu gwajin corona to kasan nan an ce duk abun da ya samu duk abun da zai atishawa ya mura sai an je an gwada shi a kai malam daya mutane daga talaucin ku ko ya motsa kawai sai ku zo kawai ku cewa za ku akuyoyi corona malam fadi gaskai far ah da billahi ne ya ba shi bane Allah ba shi bane na na da